rayuwa da an tara komai ba sauki ko ina ba sauki kasa an yi kiki kaka ko ina an yi kiki kaka wallahi saura ka dan ba kawai in dai ba so ake wahala ta kai mutum ba Allah ba mutuwa zan ba sai kwana na ya kare wallahi tallahi saboda Allah fa kullun so ake wai da an ga ka taso za ka yi arziki sai hasada ta higa ciki ba yasa muka zama koma baya idan duniya ba saboda Allah fa Saminu Salamu alaikum Saminu wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh don lafiya kake kwada mu kira ina cikin gida irin wannan kira haka gaskiya Saminu na gaji da gafara sa ban ga kaho ba na wuri kai tsaye Saminu ba alhajin ma sunanka da aka yanka ma rago bane sai ne wani tahaliki Saminu na kuma na ce Saminu ni ban ma gane ba me ya kawo ka kofa gida na yanzu ana da bakin aiki ka zo da mota ka faka kofa gida auna ne na gani zan mutu lokacin mutuwa ta bai ba yawwa kulle yawmin motar nan duk gabaki ɗaya duk abin da na samo sai in je in kai wa mota sai ta lashe bana bacci bana huta kana daga kwance sai dai in kawo ma balas ka haɗiye ni kuma ina can ne rana ni ne bakin cikin yan union ba ni da kwanciyar hankali yauwa gafar gabar hanya ngo ba gane ba karbi ina so ka gane baka isa ba ka ga mutum moriyar gangar ka ce ka zo kai da koranta wallahi baka isa ba sai na ga waye ya tsaya maka akan neman duniya ka zagi iyayena ban san martabar su bane kake gani to wallahi baka isa ba ragowar magana balance ina fa duk wani kama da kake da wani rara gefe ka je baka nake ka je kwaniki road ka je Boris duk kai in ma kai ne Boris sai ka ramun da balance ina Allah shi ne gata na yawa Allah shi ne shahidi shi zai mun na dogare da kai sanda nake kama kuɗi kake lamushewa duk ƴaƴanka ba da kuɗin wahala ta kake biya musu kuɗin makaranta ba ƴarka da ka aurar da me ka aurar da ita hatta kake ina kokari lawali ka kiyaye ni zan ji tsoron ka ne na ce me ka isa kai mun abin da Allah ya yi ba da kanni lawali ka da kan kana duka na zarrata a wuyanka duk zinufai na ka kwashe yanzu